Alamu na nuna cewa akwai saɓani tsakanin ƙasar Oman da ƙasar Iran biyo bayan sabuwar hanya da ƙasar Oman ta fitar da ita domin ta zamanto cewa kishiya ce ga wacce mashiga ta Hormuz, hanyar da ƙasar Iran ke matsin lamba ga ƙasar Amurka a kanta. Idan wannan hanya kuma ta Oman ta zamanto cewa madadi ce ta mashigar Hormuz, kaga kenan ba wata matsin lamba da Iran da za ta iya amfani da shi ta hanyar mashigar Hormuz. Masu saurare ku gyara zama domin jin wannan rahoto da muke tafa da shi kan wannan saɓani tsakanin ƙasar Iran ɗin da Oman akan wannan da ya mashiga. Rahotannin kafofin yada labarai na ƙasashen Larabawa sun yi nazari kan tasirin wata hanyar ruwa ta wucin gadi da Oman ta sanar a ruwanta domin jiragen ruwa da ke bi ta mashigar Hormuz. Wasu kafofin sun ce wannan hanya ba wai ta zama madadin hanyar da aka saba bi ta mashigar Hormuz ba ne, amma wasu sun yi hasashen cewa hakan na iya rage wata muhimmiyar damar da Iran ke amfani da ita wajen ƙarfafa tasiri a yankin. A gefe guda kuma, kafafen yada labarai sun rawaito cewa akwai saɓani tsakanin Iran da Oman kan batun karɓuwar wato kuɗin fito daga jiragen ruwa da ke bi ta mashigar Hormuz. Batun mashigar Hormuz na daga cikin manyan batutuwa da kafafen yada labarai a ƙasashen Larabawa ke mayar da hankali a kai, inda wasu suka yi nazari kan tasirin sabuwar hanyar ruwa ta wucin gadi da Oman ta samar domin jiragen ruwa masu bi ta wannan mashigar. A ranar 23 ga watan Yuni, Oman ta sanar da samar da hanyar ruwa ta wucin gadi tare da haɗin gwiwar Hukumar Kula da Harkokin Sufurin Ruwa ta Duniya IMO domin sauƙaƙa zirga-zirgar jiragen ruwa ta mashigar. Kamar yadda aka gano, yawancin manyan kafafen yada labarai sun fi mayar da hankali kan sanarwar wato haɗin gwiwa da Amurka da ƙasashen Gulf suka fitar bayan wato taron su a wato Manama, wadda ta yi watsi da wato duk wani yunkurin sanya kuɗin fito ga jiragen ruwa da ke bi ta mashigar Hormuz. Akwai kafafen yada labaran wato da suka fi mayar da kan jaddada manufarsu ta bai ɗaya na hana Iran mallaka ko kuma ƙera makamin nukiliya ta kowace hanya. Wasu kafafen yada labarai kuma sun ci gaba da bibiyar saɓanin ra'ayi da ke tsakanin Oman da Iran kan batun karɓar kuɗin fito daga jiragen ruwa da ke bi ta wato mashigar ta Hormuz. Shin Iran za ta iya rasa ƙimarta? Tashar Al Jazeera mallakin ƙasar Qatar ta yi nazari kan ko Iran za ta rasa kimarta idan aka samu makwafin wato mashigar Hormuz, kuma wata hanya ta matsa mata lamba a tattaunawarta da ƙasashen yamma. Rahoton ya kuma yi tsokaci kan saɓanin ra'ayi da ake ganin tsakanin Iran da Oman kan yadda wato za a gudanar da zirga-zirgar jiragen ruwa a mashigar, inda ya ce Iran ba ta gamsu da sabuwar hanyar ruwa ta wucin gadi da Oman ta buɗe ba. Masanin harkokin soji Nidal Abu Zaid ya shaida wa Al Jazeera cewa sabuwar hanyar na iya zama babbar hanyar da jiragen ruwa za su rika amfani da ita, kasancewar jiragen yakin kasashen yamma da ke samun goyon bayan Amurka na samar da tsaro a yankin, kuma hanyar ba ta ƙarƙashin ikon dakarun IRGC na Iran. Ya ce hakan na iya rage tasirin Iran a tattaunawarta da Amurka, domin za ta rasa wato ɗaya daga cikin manyan hanyoyin matsa lamba da take da su. Ya kuma ƙara da cewa hakan na iya sa Iran ta yi wato ƙoƙarin kawo cikas ga sabuwar hanyar da Oman ta samar. Sai dai tashar SKY News Arabia ta ce sabuwar hanyar ruwa ta wucin gadi da Oman ta samar ba za ta maye gurbin hanyar da aka fi sani ta mashigar Hormuz ba, inda jiragen ruwa wato tsakanin 120 zuwa 140 ne ke ratsa ta mashigar a kullum kafin yakin baya-bayan nan, yayin da sabuwar hanyar za ta iya ɗaukar jiragen ruwa kaɗan ne kawai. Rahoton ya kuma ce Majalisar Ɗinkin Duniya ta dakatar da wani shirin wucin gadi na gudanar da zirga-zirgar jiragen ruwa a mashigar Hormuz bayan da Amurka ta zargi Iran da kai hari kan wani jirgin dakon kaya a tekun Oman. Duk da haka, wasu kafafen yada labarai sun ci gaba da mai da hankali wajen bayyana saɓanin da ke tsakanin Oman da Iran kan batun wato karɓar kuɗin fito daga jiragen ruwa da ke ratsa ta mashigar Hormuz. Tashar Al Arabiya
ta Qatar ta rawaito gargaɗin rundunar sojin ruwa ta IRGC cewa duk jiragen ruwa da ke amfani da mashigar Hormuz su bi hanyoyin da Iran ta amince da su kawai. Shi ma shafin Middle East Online ya ce yadda ake tafiyar da mashigar Hormuz ya haifar da saɓani tsakanin Iran da Oman. A ina mashigar Hormuz take? Mashigar Hormuz na tsakanin Iran da Oman ne. Taswirar tekun ta nuna ɓangarorin da suke da kyau a tsaya, da wuraren da ba a so a tsaya, da kuma tudun mun tsira a tsakanin ɓangarorin biyu. Idan tankokin mai za su wuce, sai su wuce ta kusa da Greta da Laser Tomb, inda ake takun saƙa tsakanin Iran da ƙasashen Larabawa kan mallakinsa. Masana sun ce yaƙi na cikin abubuwan da suke jawo tsaiko a hada-hada ta mashigar, kamar yadda ya faru a yakin Iran da Iraq a shekara ta 1980 zuwa 1988. Muhimmancin mashigar Hormuz. Hukumar ƙididdigar makamashi ta Amurka US Energy Information Administration EIA ta ƙiyasta cewa a farkon shekara ta 2023 an yi dakon kusan ganga miliyan 20 na fetur a kullum a tekun. Wannan ke nufin ana kasuwancin kusan dala biliyan 600 na makamashi duk shekara a tekun. Duk wani tsaiko a tekun zai iya jawo matsala na hada-hadar man fetur a duniya, wanda nan take za a iya gani ta hanyar tashin farashin man fetiri. Farfesa Ahmad Ado, masanin tattalin arzikin man fetur da iskar gas da ke Jami'ar Philomath da ke Abuja, babban birnin tarayya ta Najeriya, ya ce hanyar ruwa ce da ba ta da girma sosai, amma take da matuƙar muhimmanci ga tattalin arziki na duniya. Ita wannan mashigar hanya ce ta ruwa wadda tsayinta bai wuce kilomita 33 ba, wadda take a daidai ƙasar Iran, kuma hanya ce da jiragen dakon ɗanyen man fetiri ke wucewa a kullum. Ya ce daga jiragen da ke dakon man fetiri suke wucewa akwai na ƙasar Saudiya da Kuwait da Iraki da sauransu. Kullum ana wucewa da gangar ɗanyen man fetiri kusan miliyan 20, kusan kashi 20 cikin 100 na ɗanyen man fetiri da ake bukata a duniya. Masanin ya ƙara da cewa ƙasashen da aka hana fitar da su ne suka fi sayar da man fetur mai sauƙi a kasuwannin duniya, wanda ya cewarsa hakan ne ke taimakawa wajen rage farashinsa. Shin akwai wata hanya daban bayan mashigar Hormuz? Saboda barazanar da ake yawan fuskanta ta datse mashigar a shekarun da suka gabata ne ya sa ƙasashen da suke dakon man fetiri a yankin suka samar da wata hanyar daban. Wani rahoto na EIA ya ce Saudiya ta fara amfani da bututun gabas maso yammaci mai nisan kilomita 1,200, wanda za a iya tura ganga miliyan 5 a kullum. A shekarar 2019, Saudiya ta gyara wasu bututayen gas domin su yi ɗaukar ɗanyen man fetur. Haɗaɗɗiyar daular Larabawa ta haɗa gaɓar tekunta na kudu da gaɓar Fujairah da ke gaɓar Oman da bututun da zai iya ɗaukar ganga na mai miliyan 1.5. A watan Yuli na shekara ta 2021, Iran ta kaddamar da bututun Girejaz, wanda zai iya jigilar mai zuwa gabar Oman. Yanzu haka bututun zai iya ɗaukar ganga 350,000 a kullum. Rahoton EIA ya kiyasta cewa waɗannan hanyoyi za su iya jigilar ganga miliyan 3.5 a kullum, kusan kashi 15 na man da ake jigilarsa ta tekun a kullum. To masu saurare, me za ku ce kan wannan batutuwa, musamman ma kan saɓani tsakanin ƙasar Iran da Oman?